martaba babba, baban su Hadiza, baban su Fatima, baban Yusra babba, baban Zainab da Ali Gadanga, baban Kairar Maci gaba, baban su Muhammadu, sannu baban Hamisu garkuwan Keffi, angon Aisha da Umma tukurburtai, sannu babba dan babba. Garkuwan Keffi an naɗa gashi an busa amma tukurburtai. Yaro ba shi sunanka, ko yayo ba shi kudinka, ko yayo ba shi ilminka, din na san mai kai mukaminka. Garkuwan Keffi an naɗa gashi an busa amma tukurburtai. Mu je gaba sannu hamshaki, mai sanya maza suna raki, baki mai sanya mamaki, garkuwa masu ado da saki nai. Garkuwan Keffi an naɗa gashi an busa amma tukurburtai. Burtai yau ka daɗo girma, ta bar makiya suna girma, ka zamo ambasada kuma ga ka ayo garkuwan Keffi babba. Garkuwan Keffi an naɗa gashi an busa amma tukurburtai. Garkuwan Keffi ba ga yaro ba, sai masu jinin sarauta ba, kani ga bula mashagari lokos Ibrahim aka yi wa nadi. Garkuwan Keffi an naɗa gashi an busa amma tukurburtai. Amini Isa barkanka, ɗan dogo ina yabo gunka, ta madamin babu rawan Kano, ciyaman bura Legas ne. Garkuwan Keffi an naɗa gashi an busa amma tukurburtai. Allah dan annabi babba, dan girman kaba ya rabba, dan girman laudan mahafu suka ba wa tukur dukan girma. Taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan Keffi an naɗa. gaba dai, Allah ya rika maka ambassador tukur Yusuf Burtai. Gaba dai, taka lafiya, sarki ayar duniya, gaba dai, garkuwan Keffi an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador tukur Yusuf Burtai. Gaba dai, Taka lafiya sarki ayar duniya. gaba dai, Garkuwan Keffi an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador tukur Yusuf Burtai. Gaba dai, Na kiri wa'idin ahadin Allah bai ba da bai waiwaki, shi kai iya mani a duk lamarin da na sanya kaina ciki. Yau ma gani lillahi sabon wake zana afka ciki, roko na haka ka haskaka komai nau cikin aikin da an saurari waƙar yabo za a yi komai yayo daidai. taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan Keffi an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador tukur Yusuf Burtai. Gaba dai, Ya Allah ya salati warar adadi ga abul su Fadima mai girma haka, Rasulallahi cikar mukami ma. Ya Allah sa iyalansa duka ka sanya sahabu 'yan girma, dan sun ba da rai ganin addinin namu ya girma. Allah sa da ni da tukur Burtai mun ɗauki hanya ɗai. taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan Keffi an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador tukur Yusuf Burtai. Gaba dai, Assalamu alaikum al'ummar Keffi Rimson ne yake wake, ku buga mani tambari, garkuwan Keffi da yau zan yi wa take. Hausawa sukan ce zuwa da kai ayyafu dan aike, yanzu gashi na zo na ɗin garkuwan Keffi na mai kirki, dan Yusuf ambasada garkuwan Keffi an yi ma na daidai. taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan Keffi an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador tukur Yusuf Burtai. Gaba dai, Yau dai an naɗa kuma an busa kowa yana murna, al'umma na garin Keffi suna murna garkuwansu zai zauna. Sun san sun yi dace na garkuwa don mai kare yakina, samun Burtai Keffi sun san ba su yau ba shi da rana, zai musu dukkanin taimako sai ya sa sun zamo daidai. taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan Keffi an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador tukur Yusuf Burtai. Gaba dai, Taimakon da kake yi wa al'umma shi yasa sun ka neme ka, sun kai ma naɗi don sun san ka rike duk mutuncinka. Ba mulkin kake so ba sun san baya ma asarinka, yau sun baka nauyi ilahu ya hore hannuwar ɗauka. Jama'a kowa ya murna a
sanya sarauta an yi kan daidai. Taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan kefa an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador Tukur Yusuf Gurta ya gaba dai. Tukun rasa akwai ilimin boko ga arbiya sosai, ga ka da taimako maliya kowa ya taho kana kosai. Gyara zaman ka gamji kana taho kana ta yin rasai. Kun rike dan kunama ni na san minti ɗai yana ya sai. Wuta kake so da baban Muhammadu ba mai ja da kai yau dai. Taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan kefa an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador Tukur Yusuf Gurta ya gaba dai. An yi ma naɗi gashin shawa ambasada babba, garin kefi ya cika ko ina kawai ga al'umma duba. Sarki ya duka ma takobi ga rawani ga alkebba, mijin Aisha da Umma magauta na ta biya suna gaba. Kana da ci gaba kai gaban gaba sarki kara taku dai. Taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan kefa an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador Tukur Yusuf Gurta ya gaba dai. Abban sadi ga kai dogaran ka ya saka ka kara yin girma. Ka rike rabbana sanan ka so manzan mu mai girma. Ka biyu wa uba shi ya sa makiyinka babu mai cimma. Sannan ka bu manyan ka shi ya sa kullum daɗin girma. Ritayar jannarar yoko amma garkuwan kefi daidai. Taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan kefa an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador Tukur Yusuf Gurta ya gaba dai. Dawisu ban ado gashi komai kasa zai yi ma daidai. A baya idan kana a cikin uniform ka jiyo ana taudai. Sai ka zama ambasada ka sa kot gashi ta daidai. Yau dai an naɗa ka sarauta alkyabba ta ma kyau dai. Komai ya maka kyau al'umma sun ce wankan ka yayi daidai. Taka lafiya sarki ayar duniya. Gaba dai, Garkuwan kefa an naɗa. gaba dai. Allah ya rika maka ambassador Tukur Yusuf Gurta ya gaba dai. Talakawa sun yi murna naɗin ɗan Yusuf mai gidan umma, sun ce sun yaba naɗin sarki mai martaba shi ma. Dan ya ɗauko macancanci an yi naɗi garkuwa na al'umma. Babansa Aliyu hadimi ne babba kwarai ga al'umma, yana kula matsalar jama'a yayi kyauta kun ji hali ne. Taka